to na yi farin ciki da ganin fuskokin wanda ka sani da wanda baka sani ba da wanda suka san ka. Ubangiji yadda muka taru a wannan wajen lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. A daidai ne a fito a daɗa nuna wa mutane, ina son ku sani ba fa mutane ne wai ba su san abin da ake ba, a'a akwai abin da akan ɗora ɗan siyasa ko al'umma ɗan siyasa kan ɗora su a kai. Duk farin abu su rika ganin bakin abu ne. Ya kamata mu yi wa kanmu karatun tanus, musamman mu 'yan arewa. Yaushe za mu zauna kullum ba mu da aiki sai sukan wanda ya samu dama ba mu yaba masa ba, kuma mun ƙi mu je mu raɓe shi, mu hana shi aikin abin da muke ganin ba daidai ba ne, mu kuma ba shi shawara ya yi aikin da zai amfane mai amfani ƙasa. Ku cire batun maganar siyasa. Duk mutumin da yake da shugabanci a wannan ƙasar, Allah abin mu tausaya masa ne. Muna ɗaya daga cikin mutane za su zama 'yan gaba-gaban lallai Allah ya taimake mu wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu ta ɗore. Mawallahi yana cewa mu je a ɗaukar a nuna wa duniya ta ga abin da wannan gwamnati ke yi. Ba wai kawai a gayyato mu duka zuwa nan muna zama muna ganin abin da muka yi ba. Dukkanin mu nan ya dace mu yunkura, kai ma ka zauna da tunani me zan. Amma shi kansa taken ita wani shi wani tare ce public enlightenment movement. To kuna ɗauki gaba da dukkanin mu nan mu ci gaba da nuna wa Najeriya kudanci da arewa irin abin da mu take yi don a samu daidaito a tsakanin al'umma. To wani layi da Nuhu ya bi, wallahi ni Tijjani Abdullahi Asasi wallahi ban san Asuwaju ya yi irin waɗannan abubuwan da aka zo aka bayyana. Wallahi ban sani ba. Yadda na tsana hanyar bin hanyar wannan tamina dinnan wannan kwantagora, yadda na ganta a nan gurin, Allah ya sani na ji daɗi a zuciyata. Allah ya sani. Sanu wannan dai mun gode, kuma ka ɗauko hanya mai kyau wanda za a bayyana wa mutane abin da ake yi. Ina kira ga 'yan fim, Miko da Nuhu Abdullahi. Ina kira da 'yan siyasanmu na masana'antar fim, su koyi da Nuhu Abdullahi. Duk yadda za a yi mu haɗe kai, shi a sabgarsa ga shi dai ɗan jam'iyyar APC ne, dukiyar ta APC ce, to amma abinda lissafin sai ke bayarwa dukiyar ba ta ubanka ba, ba ta ubana ba, ba ta waye, ta gwamnati ce aka ce a zo a bawa al'umma, don haka kowa izo ya karba abinda aka ba shi ya ba ku, saboda kai ɗan fim ne. Ba yana da bambanci da ragowar. Ni dan Manchester United ne, ni dan Barcelona ne, ni dan Real Madrid ne, don haka kowa wanda zai taimaka dan Real Madrid da dan Barcelona da dan waye zai, amma shi dan ina jin dan FIFA ne. Na gode, na cika guda, na gode, na gode. Kamar wannan jingles din da ake, ya kamata a ce a samu wani collaboration mai kyau tsakanin Kannywood da 'yan social media. A tafi kamar dan Juma da dan Jummai, kamar jingles din nan da ake yi. In son samu ne in za a tafi a dan dinga ɗiban 'yan influencers na social media ana tafiya da su, saboda ko duk da cewa su ma wani abin in su ne ana tunanin kuɗi ake ba su, amma hasko su ma a gurin zai kuma ƙara mutane cewa tabbas bincike su ma sun tafi su gano me yake faruwa a irin wannan guraren. Wannan tafiya gaskiya tafiya ce mai kyau, kuma tafiya ce wanda ya kamata kowa ya goyi bayan tafiyar nan a yi ta. Salamu alaikum. Muna lafiya. Ga kuji ba. Na gode. Ai ba zama wai an daura karya aure. Ina muka ga ta zama? Kai barama. Ku ne nan? To masha Allah. Malam baba. Na'am. Dama yanzu muke zancen zuwanka. Allah sarki. Ku ne kuka ga jiya kuka ga yau. Na'am. Kuka yi siyasa tun lokacin NEPU da MPC. Tun lokacin MPC. Saboda haka duk wani abu. Da MPC da CID duk lokacin ne. Duk lokacin mun yi wannan da mu aka yi. Da mu aka karɓo Najeriya 'yanci. Na ce tun da dai karkace kaga yau. Haka ne. Kayi gwagwarmaya da su marigayi a titin arziki. Allah sarki. Arewacin Najeriya. Wannan gaskiya ne. A Najeriya ma gaba daya. Malam Aminu Kano. Wayyo Allah na. Shi fa idan ka ji kahularsa ka sha ma a lokacin kana yin tusa za ka ji ta ce siyasa
Aminu Kano ba na yarda to shi ne nake so na'am dan Allah a yau ne ka bace mana to nagarta ta shugaban kasa Bola Ahmad Asuwaju Tinubu nagartarsa nake so ka bace ta a fili To. jama'a salamu alaikum wa alaikum salam hakika mai girma Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya zo da ƙudurrukan da za a taimaki al'umma domin yana kishin wannan ƙasa tamu ta Najeriya kuma yana kishin al'umman Najeriya kuma akwai ayyukan da ya yi wanda mu ga ne kuma ba jiyau ba wasu mun taka mun je da ƙafofinmu mun gano su wasu an buga a jaridu wasu an sasa a yanar gizo-gizo da an gani kuma shi kasan sha'anin roman demokaradiyya fa ba lalle ka ce kullum sai ya zo ya kwaranyo ya same ka har cikin ɗakin ka ba shi mulki da kake gani daidai ruwa daidai tsaki ake yin sa amma mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana iya bakin kokari ko gaskiya ne Yau. wato sai ka tuna mun ka san ni ma ina da yar wayar nan ta zamani Allah sarki sai wato a gane na da tsaikumi na na'am sai ina duhun ciki ina to tsoliyar dodo sai na zama kowa account da wani yaro fari mai farin alkhairi to wato Nuhu Abdullahi nuhu na nuhu za ka ce Allahu akbar damuna ba ka mugunta sai na ga wato abubuwan da mai girma shugaban kasa yake ta shimfiɗawa to musamman ma lokacin da namun na tsaro Allah sarki kaga yadda irin ruwa yake zubarbar tsaro a Najeriya to ai dama shi in baka manta ba mai girma nuhu rubadu ai dan sanda ne ma'aikaci ne police ne in most intelligent police officer in Nigerian history wanda a lokacin da yana aikin police yana daga gida yake tura an kwatayo patrol ta kamo mai laifi ta kai shi bayan kanta in ya da a tura da Allah baba na'am wai dan Allah tun da kake a rayuwarka ko in ce tun da nake a rayuwata ba Allah sarki ban taɓa ganin mulkin da shugaba adali mumini kamuli yake wa mutane ta lokacin alkhairi irin baba Bola Ahmed Tinubu wannan gaskiya ne kaga dattijai irin ku kuna amfana kaga matasa matan aure da zawarawa Gaskiya. suna amfana sai kuma mu Allah ya dora mu akan jagora na gari wato mai girma Nuhu da Nuhu wannan gaskiya ne hannun dama ka raba ka ba kuwa Wallahi, gaskiya gaskiya ne. shakuran biya bankon sukari ko ya rabu gaskiya ne idan baka manta ba a shekarun baya wallahi ka kasa 'yan Najeriya kashi 45 kashi 33 duk wanda ya kashi ba za ka gan shi da kauri ba wallahi tsararra za ka gani saboda yunwa ba abinci baba ari na'am wallahi billahi da la ilaha illa Da gaske ne. rantsuwa ta babu kafara har da nake a raye ake shugabancin mu da shugaban kasa a Najeriya na'am ba taɓa ga shugaban da ya tsaya tsayin daka har abinci sun koma inda akwai a faɗa babu akwai wanda ya ce an kama shinkafan ma yar waje ko an zuba mata biya ya ce ai harbi hawa yake to bara ka ji in gaya ma a faɗi gaskiya sauka ya sauka abinci ya sauka ka ku talaka ya samu wallahi Talaka ya samu. talaka ya samu dama mu matsalan mu mace mu sha yanzu ka duba kudu da arewa manya-manyan titunan da mai girma Bola Ahmed Tinubu yake al'umma ana yi bangaren lafiya bangaren ilimi Ana yi. jami'o'i yaushe rabon daga sun tafi yajin aiki yajin aiki Ya gyara komai. ai ko tattasan aiki ba za a je ba saboda haka mu alhamdulillahi mun gode Allah to yanzu abin da nake so da ku ni dai da na yi alkawari ne da rawa sai rawar ɗari yanzu baka san wani abu ba ka kalli fuskar daushe ka kalli fuskar bosho idan gwamnatin nan ba ta daɗi ba a ci ana ƙoshi ganin fuskar za ka yi kamar hanyar ƙauye kuma yanzu ka duba a sasa mana ka duba a sase ka ga yadda ya zama wallahi yanzu a sasa in ya hausa keli sai ya yi nauyi ɗaya da giwa